Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka ga kuma labaran duniya daga nan tashar Achawa TV mai karanta Muhammad Sa'id Bobi da farko ga kanun su. A jiya Alhamis ne hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai a gaban mai shari'a Justice Abdulmalik a babban kotun tarayya da ke Abuja. Ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da nuna damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takara na daban-daban na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Akalla mutane 20 da suka hada da masu kiwon kifi da masu yankan itace ne suka mutu yayin da aka dana bom a sakamakon fashewar wani bom da aka dana da ake zargin yan Boko Haram ne suka dasa a wajen karamar hukumar mulki ta Gurje da ke jihar Borno. Ga kuma cikakkun labaran. A jiya Alhamis ne hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya DSS ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai a gaban mai shari'a Justice Abdulmalik a babban kotun tarayya da ke Abuja. DSS ta gurfanar da shi ne saboda zargin shi da hannu a tatsar bayanai daga wayar mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Hukumomin Najeriya na tsare da tsohon gwamnan ne tun ranar 17 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 akan wasu zarge-zarge da suka shafi rashawa da almundahana waɗanda tuni ya musanta su. Hukumar EFCC ce ta fara kama shi kafin daga bisani ta miƙa shi zuwa ga takwaranta ta ICPC da ke yaƙi da almundahana da laifukan da suka jibanci hakan a ƙasar nan. Ƙungiyoyin farar hula na ci gaba da nuna damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takara na mukamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ƙayyade. A jadawalin da jam'iyyar ta fitar, ta sani cewar mai neman tsayawa takara zai biya naira miliyan 100 don sayan takardun neman takarar shugaban ƙasa. Takarar neman kujerar gona kuwa za a biya naira miliyan 50 ne, yayin da na sanata wato majalisar dattijai za a biya naira miliyan 50 ne, sai na ɗan majalisar wakilai wanda ta sanya kuɗi naira miliyan 10, sannan ta ɗan majalisar jiha za a sayi ta a naira miliyan 6. Ƙungiyoyin na ganin hakan na cike da illoli ga tsarin demokradiyya da kuma ci gaban ƙasa tare da haɓaka matsalar cin hanci da rashawa. Shugaban wata ƙungiyar farar hula a Najeriya Awal Musa Rafsanjani ya bayyana damuwa matuƙa game da hakan, inda ya ce za a rinka amfani da kuɗi don neman takara da kuma neman mukami. Ya ƙara da cewa illar hakan kuma ita ce waɗanda suka cancanta suna da ilimi, ƙwarewa, gaskiya, tausayi da kishin ƙasa ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe ba na sayan fam ɗin yin takara. Labaran duniya ku sauraro daga nan tashar Achawa TV da ke nan cikin birnin Mina jihar Neja. Ƙungiyar International Human Rights Commission Relief Fund Trust reshen Najeriya na bayyana matuƙar damuwarta kan yadda matsalar ta'addanci ke ƙara tsananta a sassa daban-daban na ƙasar. Saboda ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta Najeriya da gwamnatocin jihohi da su tashi tsaye-tsayin daka domin yaƙi da wannan annoba ta rashin tsaro, inda ƙungiyar ta Human Rights ta ce lamarin ya kai wani mataki da yake nuna kamar ya fi ƙarfin kowa, amma ya zama wajibi a fahimci cewa akwai abubuwa da suka haifar da wannan matsalar tun daga farko. Abin da ya fi tayar da hankali a nan shine zargin haɗin kai tsakanin wasu masu faɗa aji da su 'yan ta'addan da ake zargin ana cin gajiyar kuɗaɗen fansa tare da su. A wasu lokutan ma ana samun sa batunsu daga masu iko domin a saki waɗanda ake zargi bayan kama su, wanda hakan yakan ƙara raunana doka da oda. Akalla mutane 20 da suka hada da masu kiwon kifi da masu yankan itace ne suka mutu, yayin da dama suka jikita saboda sakamakon fashewar bam da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa a wajen karamar hukumar mulki ta Gurje da ke jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne da misalin karfe 11 na safiyar ranar Alhamis a ƙauyen Hambaga
rahotanni sun nuna cewa daga cikin waɗanda suka mutu sun haɗa da masu yankan itace da suka je neman abincinsu. Ƙarshen labaran duniyar kenan, kafin in sallama da ku ga bitar mai an su. A jiya Alhamis ne hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai a gaban mai shari'a Jos Abdulmalik a babban kotun tarayya da ke Abuja. Kungiyoyin farar hula na ci gaba da nuna damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardar neman tsayawa takara na daban-daban da jam'iyyar APC mai mulki ta ƙayyade. Akalla mutane 20 da suka hada da masu kiwon kifi da masu yankan itace ne suka mutu, yayin da dama suka jikata sakamakon fashewar dam da ke zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa a wajen karamar mulki ta Gwarzo da ke jihar Borno. Ƙarshen labaran duniyar kenan a yanzu.